Annabi Muhammadu kai za ka ceci al'umma ko ranar ceto na samo ina alamar ka. Ba abin ayaba duniya wanda ya kai ka. Annabi Muhammadu gani a gaban ka gano ka. Aka ce Allah ka ce Annabi Muhammadu ko cikin sallah sai ka kira ya Hamidu. Ko bukata za ka je bi ma gurin As-Samadu. Sai ka